Malam Yahaya, me za ka cewa a cikin wannan fim in namu na bakar sana'a? To ba abin da zan gaskiya sai dai godiya. Sai in ce alhamdulillah Allah ya haɗa kanun mu kuma tahiyya tana yi daidai yadda an ka tsara gaskiya. Domin ni kan kai na ma'aikacin a matsayina na ma'aikaci mai bincike. To gaskiya ina murna sosai kuma gaskiya abin yana birge ni, ina jin aiki ina yin shi ne kawai da zuciya daya kuma Allah ya taimaka. Tashar ta mu kuma ta da Koro TV Allah ya ɗaukaka ta. Ba abin da zan sai in ce na gode ubangiji da Allah ya haɗa mu kuma Allah ya sake. Amin, na gode ni. Zan haɗa ku da manaja na sai ku rubuta mai sunayen kowa da kowa sai ku bashi. Daga nan kuma kawai sai wanda kuma shi wanda kuma mama mu ta haɗa da shi. Wanda kuma ɗan aikin gidan mu. Kai muna son mun zo ne. Kafin ka yi wannan magana kamata ya kai sai ka tambaye ta wannan kawai ce to a lokacin za ta jin daɗi. Ba shi ne ba ga su can wanda zai wani ne kai shi wannan mawaki ne to kafin ka yi wannan dole shi ya ke gabatar ma da wannan sai ku je kana abin da sa abin nan yayi yawa Abdurrahman dan Allah dan annabi ku bar mu nan ba a gabatar da kowa wa'anda ta ga su ki su kawai to kuma sai ce wani aikin ba ta san shi ba kamar yanzu ni ne kike gabatarwa wa'anda kike tare da su yanzu kin fahimci abin ko in yanzu Kuma an fara sa abin kai da rauni. In take wanga ba mun ta haɗa mu sai kike da tambayar. ku bar da kai tukuna mu gani in bai ba sai a sake ana kuma mu ga ka action kan jarraba kawai dama yana taimako doka fa. Dole mu yi mu family. A dama ni na taimako doka shi. ba ni yanzu wannan kasan bai shigo a ciki